Wani abin dariya ne ya faru a jiya wurin ba da kyautar Lawrence, yayin da 'yan jarida suka tsare tsohon ɗan ƙwallon nan na Real Madrid da Barcelona da Inter Milan wato Luis Figo, suka tambaye shi cewa da yawa jama'a na tunanin cewa Barca ce za ta lashe kofin Del Rey, sai ya ce, "Ku 'yan jarida ku duba ku gani, shugaba Florentino ma'ana shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid yana nan, amma bari in tambaye shi." Da ya waiga ya ce, "Shugaba Florentino?" Sai ya ce, "Na'am." Sai ya ce, "'Yan jarida na tambayan wai ina Ancelotti?" Sai shugaban na ƙungiyar Real Madrid ya ce, "Ku 'yan jarida, wannan fa Luis Figo ne, in ba ku san shi ba to ku san shi." Sai kowa ya ƙyalƙyace da dariya, ka. To ku a tunaninku mene hujjar 'yan jarida da yin wannan tambayan bayan cewa suna ganin Florentino Perez a gefen Luis Figo? Ku aje mana amsar ku a comment section.